Yankota. Kai. Nan da ni nan na tashi. Ba da yance mana wuta za ka yi ba ko? Yankewa za yi. Muna fa biyan kuɗin wuta fa mala. Kuna biya ma. Kuma wallahi ya sace yanko in ba sai na bazo shi ba Allah shi. Ya kake dan ubanka. Ka ka mana takardar kuna biya. Dabi. A sako mana. Ga ka jiyo ka. A sako kawai a sako ga hannuna nan a sako mu. Ka juya ka sabi gama abu da je. Ka jiyo ne ka juya. Ka juya ga. Ka juya ga. Sai na juya za ba. Ga ka juya. Kai sako. Oga je na bi. Sako no complain. Ben gabi baba. Sako. Suwaye suka zo yanke mana Mu ne nan kuma an fasa yanke. Sai ta kada ku kudi. Oga. Sako nake. Oga. Allah maka sako ba zan marta. Kai, bote dan nan. Oga ba gabi ba tukuna. Kai, ka dauke dani ku tafi wani bodin. No complaint. Where be? An gama. Do you know see? yanzu dai kun zo yanke mana gida. Kuma sai na tantance. Kai, stop. Kai. Kuje ku tafi da kuje can dani. Who is master? You. Yes, Oga. Why Oga? Kai ne Oga. Abin ka kudi ba. Why Oga ni da kai? Kai ne Oga. To je ka. Da na haka. Da wannan. Okay. Kar ka kara magana. Ya ga. Lafiya lau. Yanzu dai za a yanke mana wuta ko? Kai. Hey. Okay. Me and you, who is master? Now you master. Stop. Wato Allah dai ya yi za mu haɗu ne kawai. Don haka na ba ma nan layi ba ne, ashe layin ne da ya zo daidai da wancan. Shi ne maka zo nan. Ya sunan bayar Allah? Suna na Surayya. Surayya. Babban suna ne. Ni kuma injiniya Sallau. In kin ji an ce sasa a duhu, to ni ne na sasa a duhu. Kai ne sasa duhun da. Ni ne na sasa a duhu. Gaba ɗaya wutar garin nan ranka ta kaf zan iya ɗauke ta ta ƙasar. Oga. Me? Magana. Stop. Ka je zan za ba dai kuɗin ka bane za a baka. Je ka danna. Ta shan ba. Amma je ka za a baka. Ki zan yamuri da kuɗi. Ai ku ba ku da matsala. Wata ka dauku mun kun biya. Yanzu shikenan. Amma idan ba za ki damu ba zan iya zuwa a lokaci bayan lokaci haka zan dan rinka dan bai miki kewa. Ba damuwa. Ba ni matsala? To shikenan. Shikenan tunda dai ba ta matsala. Wuta sallau. Kanin mu ya gari? Dauka za a yanki. Yo kuma yaro ka zo ka nuna min fuska wani jika kwaki ina ba kullum ba za a yi muku wannan ba.